An ware ranar 1 ga watan Mayu ne a matsayin Ranar Ma'aikata ta Duniya domin bibiyar haƙƙoƙan ma'aikata tare da inganta jin daɗi da walwalar dukkanin ma'aikata a faɗin duniya. A lokacin bikin ranar na kowace shekara, ana bayyanar da ire-iren ƙalubale da kuma matsaloli da ma'aikata ke fuskanta, tare da yin kira ga kamfanona da kuma gwamnati da su yi duk abin da ya dace don share hawayen ma'aikata. Amma ƙalubalen da muka fuskanta, an yi ƙara albashi, maimakon a daidaita abun nan kowa a bashi matakin shi. Idan ka dubi karamin ma'aikaci tsakani na babba wani bai wuce 5,000 ko 3,000, to wannan abun gaskiya ya so samu na rayuwa. Daga bakin mataki na 7 abin da ya kai 16, magana gaskiya muna cikin kalubale. Duk abun da ya kamata gwamnati ta yi ta haɗu za ta yi, sai dai an yi amma dai bai kai yadda muke tunani ba. A bikin na wannan shekara dai, ma'aikatan jihar Zamfara sun yaba wa jagorancin gwamna Dauda Lawal saboda ire-iren ayyukan ci gaba da ya aiwatar cikin shekaru 2 na mulkinsa, musamman wajen biyan kuɗaɗen waɗanda suka ajiye aiki, biyan albashi a kan kari, da kuma mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000. To gaskiya an samu nasarori daban-daban, saboda gaskiya wannan shekarar mun dai gani mun ga canji ta wajen albashi a ɗai ƙari, to gaskiya wannan ci gaba ne. Kuma muna godiya ga shugabanmu gwamnan Zamfara, Ubangiji Allah ya ɗaukaka mishi aikin shi, ya ƙara taimaka mishi, ya tsare shi. Sai dai waɗansu ma'aikata sun koka da rike masu albashi har na tsawon wata 3, a yayin da manyan ma'aikata aka rage nasu kuɗin a lokacin aiwatar da mafi ƙarancin albashi na Naira 70,000. To kaga duk wanda aka ce yayi sallah, yayi azumi ma dai ba albashi, kuma ya zo ya sallah ba albashi, kuma ga wani abubuwa na ƙara ba albashi, haka ai ga mai gidanci. Gwamna ya wayo sauraron mutane, dan shi ka cewa a yi, in gwamna ya ce a yi ba wanda zai cewa ba a yi. Ba wai minimum waje na ne wanda kai 70 ba an kashe 70 an kare labarin, ba labarin an kare ba. Labari ne wanda akwai consultant adjustment wanda za a zo level 1 ga abin da zai ansa, level 2 ga abin da zai ansa, level 3 ga abin da zai ansa, up to level 16. To an waye gari kana level kaza an kara ma 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000. Kaga ba minimum wage bane. An dai jewa ma abin nan ka jewa ma. Waɗanda suka maganta dai sun roƙa ga gwamnatin jiha da ta gyara dukkanin matsalolin da suka faru cikin kankanin lokaci domin rage masu wahalhalun da suke ciki. Taken bikin ranar ma'aikata na wannan shekara shine sake dawo da martabar aiki a cikin yanayin tsadar rayuwa. Da Gusau Umar Adam, labarun NTA.